So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So yan uwa barkanmu da dawowa a cikin wannan sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu ga biskan foto na zamu yi aiki nan. Zamu nuna muku yadda muka haɗa foto wannan da kuke gani. Okay? Insha Allah ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyo za ku ga da yadda aka ɗauki fotunan da yadda kuma za a ɗora su kasance hakan da kuke gani. Insha Allah. Na farko abin da zamu yi shine kuna gani yadda aka ɗauki foton, kun gani? Yanzu nan kun ga yadda aka ɗauki wannan foto na farko. Kawai na abin da muke so na wurin shine jikin namu kawai. Kuna gani? Sannan muka ɗauki ƙafa ta dama. Sannan muka ɗauki ƙafa ta hauni daban. Sannan kuma muka ɗauki hannu wannan shi ma daban. Okay? Allah kuma sai muka ɗauki hannu shi kuma na dama kenan, hannu wanda zai na riƙon bindiga kuwa. Okay? Kenan bayan ku yi fotuna hakan ga, kenan shine kuma za ku yanke su kamar hakan ga. Na san da yawa daga cikin ku masu kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka sun ga yadda muke yankan fotuna. Okay, insha Allah kun ga yanzu wannan foton ga yana yanke shi ga ƙafa ta dama, ga ƙafa ta hauni, sannan kuma ga hannu wannan na dama wanda zai riƙon bindiga, sannan kuma ga hannu wannan wanda zai riƙe kan mashin. Okay? Sannan shi wannan shine background ɗin wanda mun kai amfani da shi, sannan ga mashin ɗin. Okay? Okay, yanzu kawai mu tayi biskan application kawai mu fara aiki. Insha Allah. Yanzu kawai mu game da ku cikin PixArt domin mu fara koyar da gyaran foton kuwa. Okay, insha Allah. Okay? Yanzu ga mu a cikin PixArt mun ɗauko background namu. Yanzu kenan menene zamu yi? Tunda can kun ga yadda aka ɗauki fotuna kuma da yadda kuma aka yanke su. Yanzu nan kenan kawai yadda za a haura su ne zamu nuna muku. Okay? Okay, insha Allah yanzu abin da zamu yi shine zamu je mu nemi wannan inda an kasa draw wannan. Okay? Sai mu shiga nan. Yanzu bayan mun shigo a nan wannan gurin zamu buɗe wannan. Okay? Sai mu buɗe empty layer wannan. Okay? Sai mu je mu ɗauko foto na farko wanda zamu na amfani da shi. Okay? Yanzu zamu ɗauko mashin. Okay? Okay? Yanzu bayan mun ɗauko mashin, hallo yanzu sai mu buɗe empty layer. Okay? Sannan sai mu je mu ɗauko kuma foton namu. Okay? Yanzu na farkon za mu ɗauko wannan. Okay? Sai muna daidaita shi bakin inda muke so ne. Misali muna son shi a nan, sai muna barin shi a nan. Okay? Hallo kuma sai mu buɗe empty layer. Sai mu je mu ɗauko wani foton. Okay? Yanzu na farkon za mu ɗauko wannan na hannun namu. Shi ma hallo za mu na daidaita shi yadda muke son shi. Okay? Shi ma sai mu ajiye shi a nan. Sai mu buɗe empty layer. Hallo sai mu je kuma mu ɗauko hoton guda kuwa. Okay? Yanzu sai muna ɗauko wannan hoton na hannu wannan. Shi ma hallo sai muna kashi nan. Okay? Yanzu shi zamu bar shi a nan daga baya kenan. Okay? Hallo sai mu buɗe empty layer. Sai mu je mu ɗauko. Yanzu sorry bari mu daidaita wannan takwana. Sai mu ci gaba. Okay? Yanzu wannan jikin namu shine wannan. Za mu danna wannan wuri sai mu taɓa biskan transform. Sai muna jawo shi ƙasa daidai. Sai muna rage mai girma. Okay? Daidai wannan wurin kenan. Sorry da bari mu ƙara mai girma kaɗan. Okay?
shirin. Sannan shi kuma wannan hannun na dama shi ma sai mu je mu daidaita shi daidai yadda muke son shi. Ok, sai mu aje shi. Yanzu nan menene za mu yi? Yanzu wannan jikin namu sai mu danna abun shafewa kayan nan, sai mu je mu saita shi yadda muke so ne. Ok, sai muna yi zoom, sai mu shafe daidai nan inda ba maso, bari muna gyara shi. Ok, yanzu sai muna shafe daidai wannan gurin na baya. Ok, sannan kuma sai mu shafe wannan kotan. Ok, yanzu bayan mun yi hakan ga hallo, yanzu wannan sorry, mu taɓa wannan hannu wanda zai riƙe mashin, shi ma hallo sai muna shafe shi ta yadda zai hawa daidai sama wancan ya. Ok, kenan za mu bi shi a hankali ta yadda za mu saita shi hau daidai da muke buƙatar shi. Ok, ok, yanzu zan za mu ɗan daidaita shi ta yadda jikin zai zama guda kuwa. Ok, yanzu hallo sai mu taɓa wannan hannun shi ma na dama, shi ma hallo sai mu je shi ma sai mu daidaita shi ta yadda zai zama daidai da jikin mu kuwa. Ok, so shi ya kamata mu ɗan gyara shi. Ok, yanzu sai muna zoom in shi, sai mu je danna wannan abin shafewa. Ok, sai muna saita shi daidai yadda zai hawa sama ne kuwa. Ok, ok, kamar haka kenan. Yanzu wannan hannun shi za mu je mu fiddo kabul ta mashin. Masu hawan moto daga cikin sun san dai kabul, ko in ce amburej. Ok, ok, yanzu mun fiddo amburej kenan. Yanzu menene mun saura? Kun san farkon mun buɗe MT layya wanda bai da komi. Yanzu sai mu tafi mu ɗauko ƙafafuwan. Yanzu na farko za mu ɗauko ƙafa wannan ta dama. Ok, za mu kata nan sai muna rage mata girma. Ok, yanzu za mu danna down, sannan sai mu jawo ta ƙasa ga jikinmu duk gaba ɗaya. Ok, yanzu sai mu danna transform, sai mu je sai mu daidaita ta inda muke buƙatar ta. Misali kamar nan kenan. Ok, yanzu kuma sai mu je mu buɗe MT layya, sai mu je mu ɗauko ƙafa ita kuma ta hauni kenan, ko in ce ta dama. Ok, ita ma sai na rage mata girma. Aka tiri nan sai na danna down, ita ma hallo sai na jawo ta ƙasa ga jikina wannan, sannan sai na danna transform, sai na zo ita ma sai na saita ta yadda nake son ta kuwa. Ok, sai na danna wannan. Yanzu kun ga nan ga ta yi saura kaɗan, sai danna abin shafewa wannan, sai na zo na ɗan shafe wannan da ya fito waje. Ok, yanzu kun ga nan ina goye da sak ne,
ita ma hallo yanzu sai na je na buɗe MT layya. Ok, yanzu sai na je na ɗauko abubuwa na saka in, amma kai idan ba ka saka ba dole sai ka yi shi ba. Ok, ga nan guda wannan. Ok, da na don sai na jawo ita ma ƙasa ga jikina. Ok, yanzu sai kuma na je kuma na ɗauko gudar. Ok, ga nan sai na kashi yayin nan na ajiye shi. Ok, yanzu kun ga foton ya kammalu, bin ne saura yanzu kawai bin ce zai saura. Ok, yanzu kawai sai mu danna don wannan gurin. Kenan yanzu idan ya kama nan kawai yanzu bin ce za mu haura. Ok, na san kun san da ku samu bindiga da kuma kartushi. Biskan Google za ku je ku yi research in gun da bullet. Yanzu ga ta. Ok, yanzu za mu juya ta kalli dama, sai muna rage mata girma. Ok, muka ta da cikin hannun yanzu za mu rage mata haske ta yadda za mu gani da kyau. Ok, yanzu sai mu danna wannan abin shafewa. Idan ya kama nan za mu na shafe ta da za shiga cikin hannun mu kuwa. Ok, sai mai haskenta yanzu sai mu je mu ɗauko bullet ɗin. Ok, shi ma sai mu kashi daidai wannan gurin. Alamun kenan na halba shi kenan ko. Ok, yanzu kun kawo hoton ya kammalu. Yanzu kawai sai na je na ɗauko logo na wanda nake amfani da shi, wato tambari na kenan. Sai na ajiye shi inda nake buƙatar shi, nan na ajiye shi nan. Ok, kawai sai na don. Yanzu kawai sai na yi erase hoto na. Ok, yanzu kun ga hoton ya kammalu. Ok, na gode. So idan kai farkon shigo a cikin wannan tashar ne, ka samu ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun saka sabon bidiyo za ka same shi. Ok, na gode.